ga tambayoyi kamar haka a gurguje. Wa assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya saka wa malam da dukkan alkhairi da akan matsalar da ta same mu akan kasuwanci. Wallahi malam, wani mutum ne muka yarda da shi. Gaskiya mutane ya kamata ku yi taka tsantsan dangane da mu'amala da mutane akan kuɗi a yau, akan harkar kasuwanci. Idan zamani ya canja, kuma ku canja. Kar mutum ya zama ba gidaje ko ya zama mara wayo, kawai kai ta zuwa ana ta cutar ka baka iya ganewa. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Don haka wannan bawan Allah yana cikin wani yanayi marar daɗi, kamar yadda kun sani asara ba ta da daɗi. So mu yi masa addu'a Allah ya yi masa. Akwai waɗanda za su nuna maka kirki a zahiri, amma wallahi ba su da kirki. So ka zama mai dabara, ka zama mayo. Yau in mutum ya karya ka dan jarin ka da kake ci da iyalin ka ya tsugunar da kai, wallahi ji za ka yi duniyar ta maka matsi duk faɗinta. So a kiyaye, a yi taka tsantsan. Akwai M419, akwai mayaudara, akwai maha'inta. Kuma duk yanda kake kubutar da mutum, wannan addu'a da roƙon Allah. Shi yasa annabi ya karantar da mu in za mu fita kasuwa mu yi addu'a, idan za mu dawo gida mu yi addu'a, duk inda mutum zai fita ya addu'a. Idan ka roƙi Allah, ko da wani ya zo maka da wani business na cutarwa, to insha Allah sai kaga Allah ya kiyaye ka. Kuma duniyar a cike take, har masu addini malamai ma duk ana yi musu. Yanzu bari ba ku misali, ni wannan ya faru da ni ba ɗaya ba biyu ba. Mutane yan uwa ɗalibai muka yi ta waya da shi, tura masa su, ka tura sai ce to yanzu abin da za a yi a kwas ne za a je, amma dole za su yi uniform, za su yi takalmi, za su yi kaza, saboda kasan gwamnatin nan mala yanzu al'amura sun lalace, ba a iya sai musu kayan gudu, kayan waye sai sun siya. Kowane yaro ɗaya zai kashe kamar 37 haka. Da haka a turo da wannan kuɗi, za a turo maka da list, an ɗauke su kawai za a tura su tafi wajen kaza. Na ce to to alhamdulillah mutane suna yi mana addu'a, kuma mu ma muna roƙon Allah. Tunda ya ce a turo da kuɗin nan, ya turo da account number, sai na samu wani ɗalibi na ma'aikacin banki, sai na tura mai wani account ɗin, na ce duba mu wani account ɗin na waye, kuma ina mai account ne yake. Ƙwarai kuwa, wallahi malam, da aka duba account ɗin sai aka ga adireshin mai account ɗin da waye da sauransu a can yake, a kudu ko a Enugu. Na ce to yi ta kira a waya, malam ba a turo kuɗin nan. Na ce ana ɗan tattarawa ne, kasan yayan talakawa ne, sai a hankali. Ni kuma ina ta tattara bayanai ne a kansa. Sai na daɗa yin bincike, na aika ma'aikatar, na binciki wasu manya a wurin cewa shin ana recruitment na ma'aikata yanzu. Ce kai gaskiya malam ba a yi. Ce to kuma ɗabi'ar ku ne in kun ɗauki ma'aikata sai an ba da kuɗin kaza. Ce kai ai malam ba a yi. Ce to ga wata namba nan, wane ya ce ma'aikacin ku ne yana da ran kaza da kaza da kaza sauransu, a duba mu. Ka duba karab kacan babu wannan mutumin. Can da aka duba Truecaller sai aka gano ma wani mutumin banza ne daga Enugu. Wallahi akarmaka Allah, har na gama hada kudin nan, su ɗaliban ma ban ma gaya musu ba, ni na nemi kudin, na ce bari in taimaka musu. Kowane yaro ɗaya 30,000 da wajen 7. Zan danna masa kudin na akawun. Wata zuciya ce kai, ai da ya sake kira na a waya, ai ya zagu ai. Na ce na san inda kake, sai na sa an kama ka. Mara kirki, mara mutunci. Malaman addini da suke koyar da mutane su za ku cuta. Kai mayaudari ne, kuma ba za ka gama lafiya ba, kuma sai na maka addu'a Allah ya lalata ka. Ya kashe, na daɗa kira ya ƙi ɗauka. To ku gane wannan, yanzu akan iya yaudare ka da alkhairi a cuce ka.
kar mutum ya zama wawa. Kuma bincike yana da kyau, kuma duk wani wanda ya ce maka za a yi wani abu a bada harka, za a bada kuɗi, to ka bi a hankali. Wani ma ce mun yayi a kawo mutum 5, na ɗauki nauyin mutum 2, ni zan biya musu, kai ka biya da kaza. Duk wannan ne diyo da raci. Mutane karancin amana ya sa muna cikin wahala da kunci. Kukan kursha ma jawabi ne. Wannan ya ce ina so a ja hankalin mutane masu cewa ai wane ya sa ni a gaba don haka in tashi na tsaye kaza kaza. Na'am, wani yana iya sa ka a gaba tabbas, ko ya maka sihiri, ko yana gaba da kai, ko yana kiyayya da kai, ko kaza da sauransu. Abin aibun shine ka yadda cewa wani yana da tasiri akan ka ba Allah ba. Amma bai zai hana wani ya sa ka a gaba ba. Tabbas wani zai ma sammu, wani zai ma sihiri, wani zai turo a kashe ka, wani zai maka kaza, wannan yana iya faruwa. Amma yin imanin cewa dan adam yana da tasiri akan ka ba Allah ba shine aibun. Ka sa shi a gaba kwarai kuwa, ka tashi da daddare kai ta sallah, ka ce ya Allah wani da ya dame ni ka dame shi kurum. Ya Allah, Allahumma kfinihi bima shi'ita. Ya Allah ka isan min, ka zama gata na akan wani. Ya Allah kai min abin da kake so, ka kare ni akan wani. Duk mutumin da ya dame ka ko ya saka a gaba, ga yawa Allah, wallahi Allah zai taimake ka akan shi. Kuma kana iya wannan addu'a, wanda ka sani da wanda baka sani ba, makiyin da ka san shi da wanda baka san shi ba, ka roki Allah, Allah ya kare ka daga sharrin kiyayyarsa da gabarsa gare ka da duk wani makirci. Da haka kada ku yi wasa da yin addu'o'i da roƙon Allah. Da haka ka dage da roƙon Allah da addu'a, amma kar ka mika tasirin cutarwa ko amfanarwa ga wani. Zai bashi buhu 1 na hatsi, na'am za ka iya yi ka bashi, amma idan an zo sai a auna a gani kudin takin nan a yanzu da kudin buhun nan a wancan lokacin yaya suke, ya daidai sai ka bashi. In akwai fifiko kuma ya zama riba, kamar bashi ne ya baka da ruwa kenan akai. Kuma yawanci aunawa suke yi, sun san cewa watakila wannan abun a lokacin ya fi kaza, amma idan an auna an ga kudin gashi za ka biya shi da kaza ne, sai ka biya shi da amfanin gona, wannan ba laifi, sai ka biya shi. don mutum ya baka mota sai ka biya shi da gona, haka sai an duba kudin mota da kudin gonar ko. Ya baka waya amma baka da waya, kana da shinkafa ko kana da hatsi, kana so ka biya shi da shinkafa, sai a auna kudin waya su nawa, kudin kaza. Haka shi ma wanda ya baka takin sai a auna a gani. Yawanci manoma suna yi, amma ya kamata a rinka kula da ba tana shiga, sai an bi hankali. Malam, wacce ce salatul inshraq? Al-ishraq wato sallar fitowar rana kenan ake nufi. Idan rana ta fito kullum bayan asubahi, to ana so a raka'a 2. Manzo Allah ce duk wanda ya zauna a masallaci yayi ta addu'a yana zikiri har rana ta fito raka'a 2, za a bashi ladan umra. Wannan tana da falala ga wanda suke zama masallaci bayan asuba. Allah ba mu dacewa. Allah ya kara maka lafiya da imani da nisan kwana masu albarka, amin. Yace malam, a halin da al'umma take ciki na damuwa da kuncin rayuwa, Allah shi yayi mana, amin ya Allah. Lalle ana cikin wani hali, masu daɗi kuma suna jin daɗi. Kar ku manta, na ko jiya a hudu ba na faɗa, na'am masu talauci suna fama da talauci, wasu kuma yanzu suke gigita kuɗi, yanzu suke mu'amala da kuɗi. Ina ta faɗa, ina maimaita, coach me right. Ana kukan babu, ana wahala, amma ku je ku duba yadda mutane suke kecire ne, suna sayan sababbin motoci suna yawo da shi, amma fa kullum a matsayin babu ne. A garin nan yanzu kafin ka ga wata tsohuwar mota da za a tura ta a babban titi, wala za a dade. Wannan pau sabuwa, wannan tana kyalkyali, wannan ta miliyan kaza. Yanzu fa marka ce ta motocin miliyan kaza ake hawa, amma duk a matsayin babu. Ku ji tsoron Allah. Wanda ba shi da shi, talaka da yake gida a zaune, shi bai da shi, mai shi kuma yana da shi. Za ku da gaskata ne idan kun ga lokacin da mutane suke biki, ba a da kuɗi amma ana biki. Gidan taro kadai na biki da za a je a yi kiɗa da rawa da waka, ana iya sa miliyan 5 a kama shi, duka bai wuce awa 5 ba, duk a matsayin ba kuɗi. Akwai wanda ake kama miliyan 2, akwai na miliyan 1, ha babban ha karami.
akwai na talaka 700,000. mutum bai da gidan da zai zauna, bai da abincin da zai ci da amaryar da ya aura, amma zai iya zuwa ya bada 700,000 a kaya mai gidan kiɗa da rawa da fati, a gama wannan kuma ya koma shiga gidan haya, ya zo kuma yana tagumi bayan sati ɗaya abincinsa ya ƙare. yar gudunmawar da aka bashi duk ya je ya tattara wa makiɗa da mawaka. muna kukan talauci amma ba mu da maintenance, ba mu da kulawa. na'am ana cikin matsi, masu matsi suna cikin matsi, amma wanda suke samu kuma suna samu. wallahi malam wani in ka ga yadda yake mu'amalar kuɗi za ka yi mamaki. malam masu kuɗi suna da kuɗi a hannunsu, masu juya kuɗi suna juya kuɗi malam, talaka kuma yana cikin talaucinsa. don haka halin da talakawa suke ciki na matsi kenan za mu ci, halin da muke ciki na matsi. to ai gaskiya ne ko ba ka bane ba, amma kar wani ya zo ya shiga rigar mu shi yana jin daɗi yana kukan babu. wallahi suna da shi, masu shi suna da shi. Allah ya mana afuwa. har yanzu wannan al'ummar da kuke kukan ba ku da shi, ba ku da shi, ba ku daina yin kari a gidan biki da dala ba. kun yi zage-zage kuna cewa dala ta yi tsada, ta yi tsada, amma yanzu in kun zo aure ana kiɗa ana rawa kuna yi wa amarya liƙi da dala 100 naira 60,000 da wajen 9 ko 70,000 dala 100. amma mutum zai zo da ita rafatta far kuma dan Najeriya ne, kuma a tashi ana cewa ai ba kuɗi ana cikin matsi. a'a wanda bai da kuɗi dai bai da kuɗi. 1,000 wani ya fito kwanan nan a wayata, wani dan tsokala ne ma ina jin ya turo mu. 1,000 ce a aljifinsa, haka aka zo ana kiɗa yana 1,000 in ya yage ta sai farke ta haka far yadda ka san fasa wayan nan ɗebo ni ma zuba aljihu. kuma sai mutum ya dawo gefe ya je yana zagin wani wai ana cikin wahala. a'a wannan kuɗin da asibiti kuka kai su da kun taimaki talakawa. kuma wannan shine burgewan, shine wayewa. so ku nutsu, duk wanda zai je a yi kaɗe-kaɗe da raye-raye a masa wannan kare-karen, wallahi ka ce su haɗa ma kuɗin gaba ɗaya su baka ka zuba su aljihu, ya fi maka alheri. Allah, ni ko gayyata biki ne da a ce ni zan ƙara yin biki, in dai za ka zo daga wani guri nesa, haɗo min kuɗin jirgin kawai da za ka hawa jirgin ka zo ka shaida, turo min su ta akawun in zuba aljihu, ya fi ka zo wallahi. wani ya ce muna gayyata ka ɗaurin aure amma mun fi maraba da saƙonka ba kai ba. wallahi gaskiyarsa. Allah, to malam sa zo su cika maka kai ta neman wurin da zaka sauke su, abincin da za su abin nan. wani yana Lagos ya taho, wani yana Maiduguri ya taho, wani yana Abuja ya taho a weekend, ka zo ka tara mutane baka da abin da zaka ci da su. ka ce duk ku turo sako kawai, a turo sako duk muna tare da ku a zuciya, ai yafi. amma wani wallahi ina gayyata ka na rantsi da Allah ban dauke maka ba, wallahi sai ka zo. to yace yanzu malam idan na taho kudin jirgi a Lagos nake aiki, kuma iya rana ɗaya nake da ita, zan iya tahowa kudin da zan kashe na yi lissafin in je in dawo da dan isanin da zan yi, wallahi sai na kashe 500. na ce rabu da shi, zuge 200 ka ce baka account number ka tura masa, ranar ɗaurin auren ka ce wallahi akwai yar matsala ban samu zuwa ba, amma ga 200 ba damuwa. ka yi saving 300 ɗinka, ka yi saving time ɗinka, time management kenan. ku yi hakuri. wannan ya ce ina neman addu'a da ta yan uwa ga baki ɗaya saboda wata bukata da na sa a gaba. Allah ya bani mafita, Allah ya bamu dai. yawa shi ma mai karatu mai wa'azin akwai bukatu da yawa wallahi, kamar in mun daga hannu kamar ma karbo. yawa da haka Allah ya biya mana gaba daya. menene hukuncin wanda aka shayar da shi nono na mace bayan kuma ya girma, ko mace ko namiji? wannan ba zai cutar ba. ai shi innamar rada'atu min al-majaa aka ce, shayarwar da take haramta ka zama haramun ga mace in an sha ne dan yunwa, dan bukatar nono. kenan dan yaro karami wanda yake bukatar nono shine aka haramta. sannan kuma komai matukar ba ya kai adadin da aka haramta ba, in an je babin rada'a a littafin fiqh za a tarar. ina ba ku hakuri saboda mun dan tsawaita, mun dan yi fashin karatu ne ba mu yi ba, kuma ban fara da wuri ba.
amma dai na sauna overtime din da na muku yana cikin alkhairi. Ni ma yanzu haka a cikin yunwa nake ji da ishirwa, kuma ruwan zafi suka bani wallahi da gajiya, amma na zo ga Malam Ibrahim nan ina dawowa daga gona na zo nan, to kaga ya kamata so a sai ku yi haƙuri, insha Allah mun haɗu akan alkhairi ne, kuma Allah tabaraka ta'ala muna fatan zai ba mu lada insha Allah. sai ga cin hancin ruwa sai wani wata za mu sake addu'a, mu yi addu'a Allah ya kare mu da karewarsa. fitintunu da suke cikin ƙasar nan Allah ubangiji ka tsare mu ya rabbana. duk wanda yake nufin mu da sharri Allah kada ka bashi dama. kuna jin abin da suke faruwa, malamai masu wa'azi an fara kai musu farmaki, yan uwa malamai sun je wa'azi wata ƙasa an tsare su, Allah ya tsare rayuwarsu. da haka ku ci gaba da yi wa malaman ku addu'a, da yan uwa mutanen kirki a yi musu addu'a Allah kare su. wannan shekarar dai muna fatan dai a yi zaben nan lafiya a gama, kada jinin wasu ya zama sababin daukakan wasu. da Allah duk wanda yake nufin mu da sharri, ko mun san shi ko mun san shi ba, ubangiji kai mana katangan karfe da shi. Allah ba mu isa ba, Allah taimakon ka muke nema da agajinka, albarkacin karantarwa da da'awa da isar da saƙonka da muke, ya Allah ka tsaya mana, ka ba mu kariya duk inda muke. zaman lafiya ya tsare mu a gidajenmu, ya tsare mu a kasuwanninmu, ya tsare mu ga dukkan wani mugu ko masharranci ko maki. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.